ku ji labari wanda zan yi cikin nazari. Wasu ne a cikin 'yan gari waɗanda ba sa yin uzuri, ga wanda ya shiga lamari na so da baya yin uzuri. Ce gani zan kona kai cikin gari da wajen gari, abin ga ya tashi hankali kullum aiki na ya zamtina hani. Ya za a yau na sanar da su abin da ke gaskiya gani, sai na yi tunanin na ɓoye duk batun ya zam sirri ne gani. Sai na ga in na zama abu ana ta yi ne kawai da ni, waɗansu har tsokana suke gare ni wai na zamo gwani. To shi yasa za na warware batun da ke gaskiya kuje. Rabani shi ne ya busa rai gare na har yayi tanadi, to me yasa za na ƙona kai na san fitar rai da raɗaɗi. Sannan rabbi shi ya yo hani gare mu har yayi gargaɗi, ya ce da mu kar mu kashe kai Allahu shi ne ya yo faɗi. To me yasa za na yo hakan na mutuni ne a kafiri. Abin da ke faruwa da ni kawai ku taso ku zo ku je, na je gurin sahiba ta da zuciya ke ta so ku ji. Gare ta har na yi furte na ce a raina ina ta je, a so kamar za ta yi rabo da ni ta ce to na daina ji. Ta ce da ni mutuwa kawai ce za ta sa ta yi rabo da ni. Min yi rabo ni da ita do farin ciki duk muna ciki, ashe idan har na je gida farin cikin zai zamo baki. Ina zuwa kuwa akai kira na duk jikina ya sassake, abinda aka gaya mini ya tashi tsikar dukan jiki. An ce na yi rabuwa da ita ni kwa ban yi musun batun ba, sai dai a raina ina ta yin tunanin me yasa a ce na yi rabo ni da ita tun da dai tana jinsin ya mace. Amsa a raina na yo da shi ina shirin barci sai na ce na kunna maskito maganin sauro da yasa har aka ce zan kona kai na karya ke gare ni ga gaskiyar batu. Roba ta faro akanta ne na ɗora dukkan sama gani, cikin dare ta yi faɗuwa ina ta bacci ya zan sani. Wuta ta kama tana ta ci hayaki shi ya sanar da ni, da na yi tashi sai na ga har fulo wutar ta taɓa mini. Sai na kashe ban fitar da ita ba ta zamto wasan nadiya. Da safiya ta yi aka ce na zo karata ta aka yi, ina zuwa duk batun da aka yi jiya shi ake ta yi. Sai hankali na ya tashi zuciya ta ɗimauta har ta yi, kuka take yi na damuwa idanuwa masu na ta yi. Sai aka buɗe shago na dan ayo ganin me ya faru ne. Ana zuwa sai aka yi ganin abin da ya yi faruwa jiya, gare ni ba wanda ya yi niyyar ya ɗan tsaya ya yi tambaya. Sai aka ce za na ƙona kai sila ta zamtowa soyayya, wasu fushi ne yasa suke ganin kamar banda tarbiya. Wannan shi ne gaskiyar abin da duk yake faruwa da ni.